kamar yadda sarki ya bada umarni. Ya juju. Koma menene? Kun sani mabudin taskan nan yana hannun Ranar Bautan Gada! Gada! Candan wai gari da karnuka gada za ta gida ai ka san ba yiwuwa zai ba. Wai shin ina za ka, ina ka je, ina ka dawo? Allah mai lokaci, Allah mai zamani. Allahu Akbar. Ya juju, ya juju, ya juju. Allahu Akbar! Duk yaƙin da ya taso mana, za mu iya duk za mu karkashe su da wannan. Labari ne na shekara wanda wasu kan cewa ko laƙane da zamanin jahiliya, inda wasu jinsi kan bauta wa wasu halittu. Za mu je mu nema waje abin bauta ya ba mu shi. Addinin Musulunci shine addinin da ke magana akan Allah ɗaya da tausaya kowane irin jinsi ko da ba musulmi ba. Tun kafuwar duniya ai daga Adam da Hawwa'u suke. Kowa ya gan shi. Waziri, wane ne waziri? Gimbiya ce fa za ta shigo. Kada ya taimake ki. Waya nana! Waya! Con el miro. Madubi? Madubi. Mazaje ya kamata a ajiye sarki saboda yaki, shi kuma waziri a ajiye masa mata ne saboda kula da gari. Wannan gimbiya nawa shine zai gaje ni ya zama sarki. Allah ya zama da ki gimbiya. If you make the king to be giving me what I want, the task, I promise you. Shaka, nishadantar da kowa. Kuma sai bayi, barasa wangiya sai arna, barasa mulki sai sarki, barasa ya taku ne, kin biya ku sha giya ku yi wanka. Duniya taku ne, kin biya ku sha giya ku yi wanka, barasa. Executive Producer Aisha Kyauta, Umar Producer Shaibiya Wale, ba da umarni Awwal Muhammad George Mark. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin.